وتولدوا بعد قبل سوقها أشكون أنت؟ تو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka muna taya junan mu murna Allah ubangiji ya nuna mana kawowar wannan rana ranar 25 ga watan Ramadan kamar yadda aka sani a shekara irin wannan ranar muke rufewa tafsir saboda mu ba da dama ga mutanen mu waɗanda za su shiga itikaf waɗanda za su tafi umra waɗanda za su je wasu hidimomin kuma nasu kafin sallah to sai kuma mu ba da dama a ci gaba da wannan abu amma muna farawa tun daga farkon Ramadan har yanzu wannan rana insha Allah ta'ala kuma kamar yadda aka sani shi dama Ramadan yana koyar da mu darussa da yawa a shi karan kansa watan Ramadan din bayan ibadar da ake yin ta azumi yana koyar da mu ibada ta infaki ciyarwa da taimako na waɗanda suke mabukata da kuma taimako da sada zumunci a tsakanin juna da kuma muwasat wato shi abinda ake cewa muwasat shine a rika yin kokarin da rage wa mutane radadi na halin da suke ciki akai zaka ga ana haduwa ayi buɗe baki a waje daya wani inda shine zai je shi kadai a gidansa yace zai wannan abu ba zai iya samun damar da zai iya cin wannan ko dan saboda bashi da hali ko kuma saboda bashi da damar da zai iya zama amma in aka zo aka hadu sai ayi wannan a ciki saboda haka daya daga cikin darussan da Ramadan yake koyar da mu shine yana koyar da mu hadin kai a jimilce da zama muna yin abubuwa tare da kuma yin ibadu tare kamar su salatu tarawih din nan da su salatu tahajjud din nan wannan yana koyar da mu haka sannan abu na biyu Ramadan yana ƙara sa mana son alqur'ani da kulawa da ibada dama kamar yadda aka ce shahru ramadan allazi unzila fihi alqur'an kamar yadda Allah ubangiji ya faɗa to zaka ga a cikin wannan lokutan ne ake cika masallatai da halartar darussa na tafsirin alqur'ani a ko da wani lokaci safiya da safi ayi da rana ayi da yamma ayi da daddare ayi kullun abinda ake ta yi kenan so waɗannan abubuwa a sakon da ya kamata ku sani ko ko mu ƙara tunatar da kanmu a cikin shi ne wannan abun kar mu ce ya tsaya a iya Ramadan saboda aikin alkhairi ba su ake sai cikin Ramadan kadai za a yi shi ba kamata yi yanda kuka maida hankali a wajen karatun alqur'ani yanda mutane suka maida hankali a wajen karatun alqur'ani karanta shi da sauraron sa da tafsirin sa da fasarar sa to haka ake so kowanne ranaku na kullun a ci gaba da yi a tafi a haka haka yanda ake taimakon wannan taimako da taimakawa mabukata to fa kullun akwai mabukata ba a cikin Ramadan bane kawai ake so wannan mabukata kuma shi Allah ubangiji da yace wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuflifuhu wa huwa khairur raziqin abinda duk kuka bayar na wani abu to Allah ubangiji shine zai mai gurbin sa wa huwa khairur raziqin shi ko fiye mai arzutawa ne wato duk abinda ka bayar karka rafa tunanin cewa wannan abu ya tafi a banza a ba dai a wajen Allah ba kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake ga mana man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajri wanda dai ya ciyar da mai azumi ya bashi ya bude baki yana da kwatankwacin lada na mai azumi mun gaida ba kawai sa'i cikin Ramadan ba wannan yana daga cikin muhimmancin abin da ya kamata mu sani a ciki sannan waɗannan kwanakin da muke ciki su ne kwanakin goma ƙarshe wanda aka ce an fi kyautata zaton samun lailatul qadri a cikin su waɗannan kwanakin wato waɗannan kwanakin goma ƙarshe kamar yadda manzo Allah yake magana ku yi kardadan lailatul qadri a cikin goma ƙarshe akwai ruwaya da sun nuna ku dubo mara a cikin goma ƙarshe din shine 21 23 25 27 29 waɗannan kwanakin ana iya samun ta a cikin ko kamar misali ana iya samun ta a cikin kowace shekara a cikin dukkan watannin shekara amma an fi samun ta a Ramadan ana iya samun ta a cikin duk kwanakin Ramadan amma an fi samun ta a goman ƙarshe ana iya samun ta a cikin dukkanin kwanakin goman ƙarshen amma an fi samun ta a mara shine 21 23 25 27 29 so kaga waɗannan kwanakin tunda lailatul qadr din Allah madaukin sarki da ya faɗa ma ya ce tafi wata dubu ba tana daidai da wata dubu ba a'a tafi wata dubu wanda wata dubu na an ce shekara wajen 80 ne da 3 har da ba watanni waɗanda inda za a kwatanta su akai amma ita kadai tafi su ba ta zama daidai da su ba so in haka ne kaga kamata yayi mu fara dagewa da kusantar ubangiji a cikin wannan kuma sayyida Aisha radiyallahu anha ba tar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tambaye shi ce yanzu manzo Allah da yazul qadrin nan idan na dace da shi na ganshi shin me zan boka ya zan ce sai ce ki rika cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya ubangiji kai mai rangwame ne kana son rangwame kai rangwame gare ni kaga abinda ake nema ka kusanci Allah da neman yafiya da neman rangwame ba wasu abubuwa ba daban wannan ya zama shine priority sannan tukuna duk ma abinda zai biyo baya biyo baya to abinda nake kara kira ga ƴan uwan mu abinda nake kara kira ga kanmu a cikin waɗannan kwanakin mu fuskanci ubangiji mu nemi Allah neman yafiya da neman rangwame akan wannan hali da muke ciki yayi
mun san matsalolin da muke ciki a kasan nan ta abin da ya shafi rashin tsaro mun san matsalolin da muke ciki a cikin jahannam abin da ya shafi rashin tsaro da abin da ya shafi rashin kwanciyar hankali a gurare da yawa a yanzu akwai mutanen mu wadanda duk shekara sun saba halartar wannan khatmar na tafsirin nan bana ko labarin magana zuwa babu biyu da su saboda ce musu kai ku kuna cikin yanayin da bai kamata ku tafi akwai mutanen mu da wajen shinkafi nan cikin Sokoto hanyar da suke bi su tafi yanzu wannan hanyar duk sun zama wasu irin hanyoyi kaga akwai matsaloli da yawa wadanda ya kamata mu fuskanci Allah tunda yana ansa addu'a irin wadannan kwanakin yana yafiya a cikin waɗannan kwanakin yana duban mutane da ida da rahama da rahamarsa a cikin wannan kwanakin to sai mu kusanci ubangiji da neman yafiya da neman gafara kuma kowa yayi addu'a da karan kansa ga kansa da kasarsa da addininsa da garinsu da unguwarsu da duk wani abu saboda duk abin da in Allah ya kare ka kai kadai to idan har baka roki ya kare makocinka ba to kuma kai baka shiga cikin kariyar ba saboda akwai matsalar da in ta samu makocinka har kai sai ta sha haka in Allah kana cewa Allah ya kare ka kai kadai ko ka ce Allah ubangiji ka yaye mun wani wahala da nake ciki amma kuma baka nemi ya yaye wa sauran al'umma ba to in sauran al'umma ta shiga wahalar kuma kai kuma wannan jin dadin naka ba ka samu jin dadin ba so wannan ina ganin shine abin da nake ganin ya kamata a ce an ƙara maida hankali a kansa wajen addu'o'i a kasar mu da jahar mu da ta neman zaman lafiya da kuma neman yayewa daga cikin wannan hali da muke cikin rashin tsaro Allah su ga tabbalan kai magana in shiga itikafi da ƴan uwa musulmi maskulosu zoji din tambayi akan itikafi sharɗinta da kuma muhimmanci ita shi itikaf wani abu ne mai matukar muhimmanci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kuma duk da dai yayi shi ba a iya kadai Ramadan ba amma mafi yawa an fi sa ne a goman karshen Ramadan sharuɗan sa kuma wanda kusan duk wanda zai shiga itikafi ya san sharuɗan da ake bukata a ciki wanda kadan daga cikin su ne na farko ana yin sa ne a masallacin Juma'a saboda ba a so a yi itikafi a masallacin da ba na Juma'a ba dan kar Juma'a ta samu mutum ya ki fita shi kuma itikafi an fi so in an shiga kar a fita har sai lokacin da za a fita a gama baki daya so kaga idan mutum bai yi shi a masallacin Juma'a ba to kuma Juma'a kuma kaga ita ma wani abu ne mai muhimmanci to bai kamata ya zama a ce kuma ya ki fita Juma'a ba to sai aka ce to yi shi a masallacin Juma'a inda wayar su da suke yi so kaga wannan ba shine abin da ya kamata a ce inda kake bance kanka ka koma ka shagaltu da waɗannan abubuwa shine istighfar salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama zikiri karatun alqur'ani da sauran abubuwa da yawa waɗanda ake buƙatar mai itikafi yayi saboda haka ba da yawa gabata suke za a yi ta istighfari da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama da la ilaha illallah da azkar kala ga sunan wanda Allah subhanahu wataala ya kore mana su a cikin alqur'ani da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sannan kuma da kuma yawaita karatun alqur'ani wanda shi ma kansa karatun alqur'ani wani ban zikiri ne wanda babu wanda ya kai shi karatun alqur'ani to abin da ya kamata a shagaltu da wannan ba shagaltuwa da abubuwan da suka shafi duniya ba domin dalilin da yasa mutum ya killace din dan ya zama ya wannan ya kauce ya wannan duniya ne ai dan ya dan kauce wa duniyar ne amma sai ka samu mutum yana itikafi bai daina yin wayoyin da ya saba yi da su ba a cikin kar ayi ba amma dai ya kamata ya dan kauda kai daga wannan bai daina yin wayoyi ba bai daina yin chatting ba bai daina kallon series din da yake kallo ba domin akwai su a waya zai kunna ya koma gefe kaga kamar yana wani abu amma ya sa earpiece a wannan dinsa ya makale yana duk ana ganin su yana ta kallon film din sa har sai ya gama baki dai sannan ya gama ya tashi wasu ma ana tahajjud a wannan masallacin za su koma can gefen bayan masallaci su bude wayoyin su ci gaba da kallon series din su so kaga irin wannan ba shine abin da ya kamata a maida hankali a kansa ba to wannan a takaice kenan game da abin da ya shafi cikin to ga malamin su mun ji kira ga yawan su ne gaba ɗaya da su ci gaba da yin kasashe mu addu'a da jawabi mu da kuma mu kawo na magana gaba ta wato sami ki na alhamdulillah shi ta dai addu'a kamar yadda muka sani ita ce makami na mu'mini kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana yana cewa ita addu'a tana magani akan abin da ya sauka da abin da bai sauka ba na bala'i wato abin da ya faru in abu ya same ku na bala'i babu maganin sa sai addu'a haka kuma ma abin da bai sauka ba ma na wannan bala'i shi ma babu maganin sa ba wanda zai magance shi sai addu'a so wannan abin da wannan yake gaya mana a ciki kenan yana nuna mana mu tsaya mu kula da maganar addu'a kuma Allah madaukakin sarki yana gaya mana yana cewa kul ma ya'budu bikum rabbi laula du'a'uka yace ka gaya musu cewa ubangiji fa ba zai zama ya kula ba da bai sai ma da mu da kubura ba da addu'a shi dan adam shine in kana ta roƙon sa yau ka roƙe shi gobe ka roƙe shi bi sai ya gaji
amma shi Allah in ba ka roƙan sa kullun ne yake fushi da kai shi kullun so kake so yake ka nuna masa kai mabukaci in ba shi ba amma yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa' al-ard a ilahun ma Allah qalilan ma tadhakkarun waye yake yayewa dukkanin abubuwa na damuwa da bakin ciki in ba Allah ba waye yake sanya ku ka zama khalifofi a ban kasa bayan da kun zama ba komai ba ba kowa ba ku zama wajen ya zama naku sai yanda kuke so in ba Allah ba akwai wani ubangiji in ba Allah ba sannan sai Allah ya ce to fa wa'aztuwa da tunatar wannan da ake yi wa mutane to wadanda suke wa'aztuwa suke tuntuna wannan yan kadan ne kaga abu nan wannan aya Allah yana nuna mana cewa fa addu'a ba a yi wasa da ita a kowane lokaci saboda haka mu yi amfani da yawan yawaita addu'a mu yi wa kasar mu addu'a mu yi wa kawunan mu addu'a mu yi wa kaman yanda na faɗa idan har ka ce ya kai kadai zaka yi wa addu'a kowa ma ya shiga wahala in dai kai ka tsira to kuma baka tsira ba saboda idan matsala ta faru to ba za ta sa iya kai ba shi yasa Allah ya ce wata gun fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa kuji tsoron fitnar da in ta tashi ba za ta shafi iya ku kadai ba ko kuma iya waɗanda suka yi zalunci ba iya su kadai idan fitina ta tashi tana gamewa ne kuma zaka ga irin wannan abun wai yanzu wannan abubuwan da yake faruwa na sace-sace mutanen da sauransu wani lokaci mutun sai ya ji tun ana jin labarin a nesa sai ya ji abun yana ta masuwa kusa sai ya ji an sace ko dan uwansa ko wani dan uwan matarsa ko wani makaucinsa ko wani abokin yayan makaucinsa wanda suna ta dadi da shi ko ya ji haka ne ta wani bangare sai kawai ka ji to kuma shi dama manzo Allah dama abun da ya faɗa sai ya ce to shi abun da yake so ga mu'mini su zama kaman jiki da shine fa ya fada a shahararren hadisin sai yana cewa masalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim masalul jasadil wahid shahararren hadisin Ibn Abi Bashir misalin mu'minai a cikin soyayyarsu da haɗin kansu da tausayin junansu kamar misalin jiki ɗaya ne idza shtaka minhu udhun duk lokacin da wata gaba ta jiki ta samu matsala ta samu motsuwa ta da'a lahu sa'irul jasad sai dukkan jiki ya karba ya amsa shi ma yayi reaction min jasadi wal humma wani lokaci bisahari wal humma wani lokaci hadda rashin bacci wal humma hadda ma zazzabi kullum ina bada misali sai kaga mutun yayi tuntube a kafarsa amma kaluluwa tana iya fito masa a habata amma yatsansa na kafa yayi saboda jikin yayi reaction ya harba a can so shi kaga inda mun dauki wannan ka'idar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa mu koma jiki daya kamar jiki daya to da babu wani bambanci musulmin da yake azabtuwa a Afghanistan ko yake azabtuwa a Palestine ko yake azabtuwa a wata nahiya ta duniya in dai musulmi ne kamata yayi mujirar abin har cikin ranmu a zuciyarmu ba ma maganar zancen dan Afrika ba ballantana a ce dan arewa ba a dan Nigeria ba ballantana a ce dan arewa ba ballantana a ce dan jihar ba in dai musulmi ne mai imani to kawai kamata yayi zama abin da yake samun sai ya rika damuwarka ba ka zama haka ba to ashe in ka tashi addu'a kamata yayi dukkan hadi baki da saboda haka muna fata Allah ubangiji ya tausaya mana ya kuma cikan mu ya tausaya mana ya yayi mana wannan hali da muka san cikan mu a ciki dan mun san cewa wani abu ne wanda babu wanda ya isa yayi mana wannan abun sai shi kuma dama yana faɗa yana cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir aw bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir yace abinda duk ya same ku na musiba to fa daga abinda hannayenku suka aikata ku kuka jawo wa kanku amma sai ce wa ya'fu an kathir haka ma Allah yana yin rangwame a bisa daya inda zai kama ku da duk abinda kuka yi to shikenan walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahiriha min dabba ta ce mutum a Allah ubangiji zai kama mutane da abinda suke aikatawa ko abinda suka yi da ba zai bar kowa a buran kasa ba duk halaka mutane akwai inda yace walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka alaiha min dabba da a ce zai kama mutane da zaluncin su da ba zai bar ko da dabba ba a ban kasa walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma amma yana jinkirta musu ne so Allah kamar yadda ka jinkirta mana kuma ka nuna cewa kana yin rangwame akan abubuwa da yawa to ka rangwanta mana akan wannan hali da muke ciki kuma wannan ne sabon da ya kamata ƴan uwa duka baki dai a sa akai addu'a muna fuskantar abubuwa da yawa ga zabubbuka da ake ciki ga siyasa tana tafi akai duk lokaci ne wanda yake ƙara tunzura rayuwar mutane a motsa su daga wasu yanayi zuwa wani yanayi to duk abin da ya kamata a faɗa a ciki kenan kuma ga addu'a muna neman zabe wanda za a yi na zaba mana shugabannin mu tun daga kan gwamnati har zuwa gaba a ciki to nan ma muna roƙo a wajen Allah ya zaba mana shugabanni waɗanda suke adilai wanda za su yi adalci wanda za su tausaya mana duk waɗannan abubuwan abin da ya kamata a yi ta addu'a ne a cikin wannan lokacin tunda Allah ubangiji ya wata na iya yiwuwa kafin shekara mai zuwa kamar yanzu
ina tunanin kamar an yi zabe an yi zabe hata na shugaban kasa to kaga kenan wannan azumi kamata ya yi amfani da shi kafin wani azumi mai zuwa akan Allah to cikin addu'o'in da zaka ansa mana ka ansa mana ka zaba mana shugabanni na gari masu adalci masu tausayin al'umma waɗanda zai zamanto adilai ne masu tausayin al'umma masu tausayin talakawa wadan ba dole wai sai abin talakawan tana iya yiwa su so waɗansu amma idan Allah ya sa ba za su musu adalci ba suna nan da san nasu ko ba sa musu adalci amma idan ka zaba mana zabi irin naka ya Allah to shikenan kuma sai Allah shi ya san waɗanda suka dace kenan muna fata Allah ubangiji ya amsa mana dukkanin addu'o'in mu ya karba mana bukatun mu ya biya mana bukatun mu kuma ya sa mana daga cikin yantattun bayi waɗanda ake iyantawa a cikin waɗannan halaki da kuma cikin wannan wata mai albarka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh